akwai da suke tunanin yasa akwai da suke tunanin wani nake faɗa ba ka nan gobe ba ka faɗa ina nan a gidan nan gobe idan Allah ya tashe mu da rai da lafiya zan kasance tare da ku a gidan nan gobe insha Allah. A yanda baka ji ya ce da daddare ba ha baka ji ina